bauna fito sannan haske rana aljanna masoyin kowa mu je sha gudu ne gwanki zaki kafu mai dan garbi a dauke karo sai wanki a jure fari sai tofa jikan salaka zama kure ka fi jinjina sai shafa kai kuda ka tada gamshe kanan fitan kira na rana ga miji ko maza sun kika karshe irin ka za su nema dan sanin mafari shine ke sa kare ke cin alli shiga sada gaba kwandoli kura ba kurari ba watan bakwai makara rani ga uwar zuma dan Musa kin tashi duniya ta biki kuma hasada ga marurin zuci mai wayar matsewa karfan kafa kam sai gwangwan tafi mu je uban su mubara kwankwasi ya ka zama daki mai maganin kasa mai tsauri kura ba kurari ba wani tsuntsu yana guje marwa ita agwagwa na neman sa mai gida duhu dakin bori kwan shigo ya kwana kushewa kwankwasi ya ka zama jarmai ko kai dai tawagajen zaki baba barin ruwa sai hakuri in an zubar ba a kwashe ba tafi mu je uban su mubara ogan odililiti mai gidan Amina Tagwai ita ce ma ta dauki nauyin waka ajiya Amina Tagwai ga mai kamar maza ga zaki je makin ce a karkowa uwar kungiyar nan taiwa ni ne na dumbulin mai waka ko ya ji mu ya san mu ne sai tambayar rashin albarka ga al'adu kuma dagwal hajiya Amina uwar taiwa ta ce dumbulin karyar banza Kano ta mu ce Najeriya ta mu ce farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya amma dugu kwankwaso ya zo rumfar muta tashi ta zama daidai ko kuso ko gungi hannun da sawa ne hannun cirewa ruwa sai tsarki gada in ta kare ba gyara a rushe ta ma yafi idan kun kiya kun yi mata faci tana nan danya Kano ta wuce Najeriya ta wuce farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya kama dubu kwankwaso ya daga rumfar muta tashi ta an zama ce daidai gasa idanu suna nan sun yi wuri ba alamun bacci saura kiris mahadi zai zo ya warkar da cutar bacci idan mahadi ya bayyana za ku san kun yi ganganci ran bayyanar mahadi ranar kiyamar ku ce ko Banza Kano ta wuce Najeriya ta wuce farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya kama dubu kwankwaso ya daga rumfar muta tashi ta zama daidai ranar bayyanar mahadi likimo ko zai sauka keken bera ka san ko akwai sauran wasu aljanu dan macewar boka idan ajali ya sauka mala'ika ya buga mai tsawa dukan aljanin kansa a ranar gudu babu ranar tsayuwa kaji rana ta zulluwa ma zulli giwa na gudun wajewa Banza Kano ta wuce Najeriya ta wuce farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya kama dubu kwankwaso ya daga rumfar muta tashi ta zama daidai ranar bayyanar mahadi likimo ko zai sauka keken bera ka san ko akwai sauran wasu aljanu dan macewar boka idan ajali ya sauka mala'ika ya buga mai tsawa dukan aljanin kansa a ranar gudu babu ranar tsayuwa kaji rana ta zulluwa ma zulli giwa na gudun wajewa Banza Kano ta wuce Najeriya ta wuce farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya kama dubu kwankwaso ya daga rumfar muta tashi ta zama daidai aika kanawa mun shaida idanun mu kowa ya ga gada aka yi kofar ruwa wai ta kare ana nan gyara ina yin kiran jama'ar bici yankunan nan zuwa zanyawa a hirnin ku kar da ku hau ta saman gadan nan tana nan danya Banza Kano ta wuce Najeriya ta wuce farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya kama dubu kwankwaso ya daga rumfar muta tashi ta zama daidai aika kanawa mun shaida idanun mu kowa ya ga gada aka yi kofar ruwa wai ta kare ana nan gyara ina yin kiran jama'ar bici yankunan nan
sojan nan tana nan Arewa za Kano ta wuce, Najeriya ta wuce. farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya Dama dubu kwankwaso ya daga rumfar mu ta tashi ta zama daidai. a hanyar madobi ku duba an yi aiki na baban giwa an yo gada ta zama da mu yanzu almajirai ke wanka batun aika dai an tabka aiki na baban giwa ku dan hankure kun ji kanawa muna nan zuwa mu Arewa gyara za Kano ta wuce, Najeriya ta wuce. farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya Dama dubu kwankwaso ya daga rumfar mu ta tashi ta zama ya daidai. kwakule tituna gashi wata uku ne yanzu ma yayi saura idan ka wuce ta gadar lado ka je dangi ka sha kallo wurin nan fly over zai koko famfo na tuka yan kwangila sun ce ba a ba su ko da tiri fasar ba Arewa za Kano ta wuce, Najeriya ta wuce. farar hula da bamban da soja ba mu cikin akama a karya Dama dubu kwankwaso ya daga rumfar mu ta tashi ta zama ne daidai. an ruwa har ruwan ya cika ya cinye wani dan a daidai da zau limamin masallacin dangi yana korafi har kullum ruwa ya ci ko zai ci masallacin juma'ar talakawa sun ce korafinsu a zo a cike shi hanya ta samu ga Arewa kowa za